sai lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Tanja, Allah ya ji kanshi ya rahamta shi ya ce kai na ruhe ido ban ga kyawun makabta ba. Ya ce akwai cikin naɗi akwai lauje da ba a gaya mai 'yan ƙasar Nijar. Ya ce laujen nan lokaci ya kai a walwale shi, a walwale naɗin nan laujen nan ya hito waje 'yan ƙasa su san menene ake ciki ba. Ya tashi ya tayi Amerika, ya ce to na zo bisa kai ga man fetur na Nijar. Shi tarihi yana da kyau a gaye shi, wanda ya yi alheri ga ƙasa. Ban ce waɗanda sun ka wuce ba su yi alheri, kowa ya yi nashi, amma bisa kai ga man fetur Tanja Mamadu zancen da nake yi shine gimshiki. Kowa ɗan ƙasar Nijar, ko cikin ƙasa kake ko waje kake, ka san da harkar cin arzikin ƙasa mutane 'yan kurakurai sun kame arzikin ƙasa sun maida shi kamar gado. Yau in aje Ali Sahani bannar da an kai bisa kai ga arzikin ƙasa, Allah ɗaya san iyakarta, amma masha Allah kuma insha Allah za mu ɗaukar matakai, wannan abin sai ya zama tarihi. Shi a amsar da zani baka bisa kai ga dalilan da sun kasa mun kai wannan juyin mulki.